ai kama haka babu sai shi kadai. To ka san me Allah yake nufi da haka? Tunda haka yake, me Allah yake nufi da wani idan yake so ka dinga kallonsa? Ko yanzu wannan abun ma da Allah ya masa ya wuce gona da irin da ka saba fada? Ba ka bane. Shi haka Allah yi shi, kuma Allah so yake ya fada mana yana cewa min ba'd ma bayyanahu lin-nas fil kitab innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Kaga waɗannan da suke boye abinda na saukar na daga ayoyi bayyanannu da kuma shiriya da na saukar, suka boye man shi, ba a fadarsa, ba a fito da darajarsa. Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan ni ne na fara wannan aiki, duk littafin da na saukar sai da nayi bayanin shugaban nan. To wane ne albayyinatu? Allah ya ce annabi ne albayyinatu. Waye alhuda din? Shi ce duk shine ai. In kana jin na cewa ayoyi na mabayyana, annabi nake nufi. In ka jin na cewa alhuda, annabi nake nufi. Ira da aminci su tabbata a gare shi. Sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah. Allah ya ce wallahi na tsine musu albarka. A ɓoye min darajarsa tsine wa mutum zai. Sai ya ce illal ladzina tabu wa aslahu, ce wa bayyanu duk tsine wa banu Isra'ila da kaji ana yi da Yahudawa, ɓoye daraja annabi suke, ɓoye sufofin annabi suke da sunayensa a littattafansu. Allah ya ce na dinga tsine muku albarka har busa ƙaho. Allah ya ce wayal anhumul la'inuna, ba ni kaɗai ba, kowa sai na tsaya tsine musu albarka. Wannan shine shugaba jama'a. To tunda shine shugaba wannan, wani shiri ya kamata kai? Wani shiri ya kamata mu yi? Lokaci dai baya jira, kullum muna maimaitawa. Yan mintunanka a duniya ba su da yawa, kuma a duhu kake sa kafarka kullum, dan in an yi azahar yau baka san me zai faru. Akwai wanda ina nan yana yawon sa yanzu, amma wallahi kafin ayi la'asar ya shiga kabari, bai sani. To kai da kake a wannan filin, Rabbul Izzati ya gaya ma, ya ce na gaya ma komai li halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Duk wanda zai halaka, wallahi Allah ya ce wallahi ba zai halaka bai sani ba, ya san ya halaka. Wanda zai tsira ma ya san ya tsira. Yadda muke jin sika da annabi a zuciyarmu, akwai wani kokonto a ciki? Babu. Kuma ka san ai ba a raba wuta nan akan janibin annabi. Ce to bari bi shi, in an je in daidai ne to, in ba daidai bane to a raba hanya. Ba a yin haka. Ka bi shi a makance. Haka Allah ya ce. Allah ka ƙara masa